Batan kai sabuwar fasarar kamfanin Sultan masu burbuɗa. To wannan satin muna zafafa top 10. Ku biyo mu da farko wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ku san yadda za ku ringa sauke Indian Hausa film, domin yadda za ku ringa samun Indian Hausa film. To yau muna ranar Ladi, ranar sakin zafafan fina-finai kamar da kuke gani. To duk mai buƙatar waɗannan fina-finai kai tsaye da wani number waya ga ta na jima kan skin ɗinka kan magana a WhatsApp da ma dukkan wani film da kake da buƙata kai tsaye ga dan nan kai magana a WhatsApp domin ka san yadda za ka ringa sauke Indian Hausa film. Muna da zafafa kamfanin Sultan top 10. To top 10 akwai ina kake a duk inda ke a kowace ƙasa kake a duk inda kake kana so kana sauke Indian Hausa film ga nan na ajiye ma ka ɗauka kai magana a WhatsApp zan ma bayani da za ka ringa samun Indian Hausa film ko da yaushe da zarar an saki musamman ranar Ladi yau kenan musamman ranar Laraba ana sakin zafafan fina-finai to a ɗau wannan number waya a magana a WhatsApp da ma dukkan wani film da kake da bukata. Muna da tsarin da in ka bi shi zai ringa baka damar samun fina-finai ko da yaushe da zarar an saki kullun zaka ringa samun fina-finai. To kana so wannan tsarin ka biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinka domin ka samu cikakken bayani. To a kar a manta a yi subscribe a yi like domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki.